Dauda Kahutu Rarara, wai wane ne ya fi kowa a trending a social media? Na fi kowa. Twitter. Na fi kowa. Facebook. Na fi kowa. Instagram. Na fi kowa. Wane ne ya fi kowa iya waka? Na fi kowa. Iya azanci. Na fi kowa. Iya magana. Na fi kowa. Iya ƙarya a waka. Na fi kowa. Iya maula a waka. Na fi kowa. Ba ma wannan ba. Wane ne ya fi kowa shaye-shaye? Na fi kowa. A arewa. Na fi kowa. Iya shan kwaya. Na fi kowa. Iya shan wiwi. Na fi kowa. Iya shan sholi. Na fi kowa. Iya buguwa. Na fi kowa. Okay. Ki isa kake ta sauke burusu kenan. Ya kamata idan za a raba ministoci ko da ba zan samu ba, ni ne zan ce a ba wani, a ba wani, a ba wani. To ba ma wannan ba, ajiye wannan.